Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Na zo muku da update akan yadda ake siyan stars a Telegram. Kamar da na gaya muku a baya akan cewa yanzu mining na Telegram duk wani airdrop da ake yi ba kyauta bane. Ko a tambaye ka ton ko kuma a tambaye ka wato stars. Kwanaki na yi bidiyo a baya sai dai kuma mutane da yawa ba su gane bidiyon sosai ba. Na ce ba zan sake muku wani bidiyo duba da tsarin yanzu ya canza. So a baya na yi amfani da waya ne, yanzu kuma ina amfani da tab saboda mutane su ga abin da nake yi mai kyau. A wannan bidiyon zan muku bayanai kamar abubuwa guda uku. Abu na farko shine yadda za ka ɗauko ton daga exchange, mun gane ko? Sannan abu na biyu zan muku bayani akan yadda ake siyan stars ɗin da ton. Sannan abu na uku zan muku magana akan yadda ake siyan Telegram premium. Wannan duk yana da amfani sosai saboda idan ka ce za ka siya stars da debit card naka ATM kenan ana samun matsala. Sannan kuma idan za ka siya Telegram premium shi ma wanda nake amfani da shi yanzu haka idan da kati za ka yi amfani to shi ma ana samun matsala gaskiya. Duk da yake da ton nan akwai tsada, amma zan nuna muku yadda za ku yi domin ku siya premium da kuma stars. Da yawa daga cikin mutane wanda suke sai da stars da ton ba za su so su muku irin wannan bidiyon ba, kamar kashe musu kasuwa ne, amma wani lokacin yana da kyau a sauwaƙe wa mutane aiki. Abin da kuke bukata kafin ku yi wannan, kuna bukatan abubuwa guda biyu ne zuwa uku. Abu na farko, Telegram kusan kowa yana da shi. Abu na biyu, ya zama kuna da Chrome, mun gane ko? Ya zama kuna da Chrome. Sannan abu na uku, ya zama kuna da TONKEEPER. Na farko Telegram, na biyu Chrome, na uku kuma ya zama kuna da kuna da TONKEEPER, mun gane ko? So abin da zamu yi da farko, zamu je mu ɗauko ton namu daga exchange. Misali kana da wani kuɗi ko dollar ko kuma ton a cikin Bybit ko Bitget ko Binance da sauransu, kana so ka dawo da shi TONKEEPER domin ka siya star da shi. To abin da zaka yi shine zaka bude exchange ɗinka. Wannan shine Bybit na kamar da kuke kallo, ina da $1.77 wanda asalin sa ton ne. Idan muka bude zamu ga gashi nan anan, kun gani ko? Gashi nan a ƙasan nan ina da 0.35 ton, gashi nan wanda yake daidai da $1.77. So idan ka ga an rubuta maka balance ɗinka a saman nan, wannan ba shine abin da kake da shi ba, ba wai dala bane, a'a kana da ton ne. Wannan ton ɗin 0.35 ton ne, mun gani, wanda yake daidai da 1.77 USDT, mun gane ko? So yanzu abin da zamu yi shine ya zamu yi mu tura wannan ton ɗin da ke cikin Bybit ɗin nan zuwa TONKEEPER. Wannan bidiyon zai yi tsawo amma ku kalla daga farko zuwa ƙarshe. So abin da zamu yi da farko shine zamu je mu ɗauko address na TONKEEPER. Idan kuma misali kana da USDT ne a cikin Bybit ko a Bitget, ba wai kana da ton ba, abin da zaka yi shine zaka yi converting, mun gane? Zaka yi converting daga USDT zuwa ton. To sai mu taba convert. Idan muka taba convert, kun ga a saman nan, bari mu ku zoom in. A saman nan kun gani akwai option guda biyu ko, wanda zaka yi converting. Bari mu gani, kun gani ko? Akwai BTC sai /USDT a saman nan, kun gani? BTC da kuma USDT. To abin da zamu yi swapping shine me? Zamu yi swapping USDT ne, misali in akwai dala kenan, sai mu taba nan BTC mu canza shi zuwa USDT. Zamu yi swapping zuwa me? Zuwa ton. Sai mu searching na ton. Kuna ganewa ko? Gashi nan. To sai mu sa maximum. Idan kana so ka yi converting dalar ne gaba daya zuwa ton, zaka zo ka taba nan inda aka sa max. Maximum kenan. Gaba daya dalar zaka mai da shi zuwa ton. Idan ka taba max, sai ka zo wajen code ɗin sai ka taba shi, sai ka yi converting. In kai converting zai koma ton kamar da kuke kallo a nan wajen. Ina da 0.35 ton ko? So yanzu abin da zamu yi zamu ɗauko ton address namu daga TONKEEPER saboda mu tura wato ton namu zuwa TONKEEPER. Mu shiga TONKEEPER mu bude. Idan muka bude shi
kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribe sannan ku sharing na wannan video. So wannan shine TONKEEPER mu. Za mu zo wajen receive din nan, inda aka sa receive za mu taba, sai mu taba copy. Idan muka taba copy, mun yi copy na address namu na ton ko, sai mu je Bybit. Idan muka je Bybit akwai inda aka sa withdraw, sai mu shiga withdraw, sai mu taba shi. Idan muka taba withdraw akwai ton ko, wannan shine abin da muke da shi. Akwai option guda uku da zai bamu, option guda uku. Na farko akwai address da ka dauko a TONKEEPER. Na biyu network, shi wannan ba a taba shi, dama akan ton ne. Sai kuma na memo, shi ma wannan optional ne, ba a sa shi. Mun gane ko? Sai mu zo mu paste na address namu anan. Muka yi paste na address namu, abinda za mu yi next shine mu zo wajen withdrawal amount, ton din da za mu cire gashi nan. Sai mu sa max, ma'ana gaba ɗaya za mu cire kenan. Mun gane ko? Kar ku manta akwai charges da za a yi 0.1 ton, wannan shine kudin charges nasu 0.1 ton. Sai mu taba withdraw. Idan muka taba withdraw za a ce mu yi confirming. Mun gane ko? Za a ce mu yi confirming. Idan muka yi confirming za a ce mu tura code, wajen get code din nan za mu taba. Idan muka taba get code za a tura mana email ta wannan namu, ta wayan mu, wanda za mu zo mu dauka mu sa a wajen. Mun gane ko? Za a tura mana email. Idan an tura mana email za a tura Google Authenticator shi ma nan kenan, shi ma akwai code da suke turawa, wannan kan duk na san kun sani. So dukkan mu muna da Google Authenticator, sannan muna da email wanda za a tura mana code din da za mu zo mu saka shi a nan wajen. Mun gane ko? Idan muka dauko adireshin email din wanda aka tura mana, za mu zo mu yi typing na code din da aka tura mana email namu, mu sa shi a nan wajen. Sai kuma na ƙasa za mu shiga Google Authenticator mu, wanda shi ma akwai code da ake turawa. Za mu tabbata mu yi typing nashi na daidai, ko kuma mu yi copying. Idan muka yi copying sai mu zo mu saka shi a nan wajen. Idan muka saka shi sai mu danna confirm. Muka danna confirm, kun gani submitted, withdrawal application submitted. So yanzu mun tura ton namu daga Bybit zuwa TONKEEPER. Abinda za mu yi yanzu sai mu je mu siya star da shi, da kuma yadda za mu siya Telegram Premium. Wannan shine abin da ya sa na muku wannan video. Sai mu bude Chrome din mu, da farko kenan za mu shiga Chrome. Idan muka shiga Chrome sai mu search na fragment a sama. Mun gane ko? Mu search na fragment, ba dole sai Chrome ba, amma Chrome din yafi. Sai mu bude shi. Idan muka bude akwai website na farko, gashi nan fragment, buy and sell usernames. Sai mu taba shi, mu bude shi. Idan muka bude a fragment akwai option guda biyar, wanda na yi video a kai, ba zan muku bayani ba saboda kada bidiyon ya yi tsawo sosai. Na farko akwai usernames, ana creating username a siyar, na yi video akan wannan. Sannan ana siyan nambobi, sannan ana siyan stars, ana siyan premium Telegram kenan, sannan kuma ana sa ads, advertisement kenan. To yanzu mu za mu siya stars ne ko? Za mu siya stars. Sai mu zo mu taba wajen stars. Kafin ka siya stars, ko kuma kafin ka fara aiki da fragment, kana buƙatar abubuwa guda biyu ne. Na farko za ka yi connecting na Telegram ɗinka da fragment. Na biyu kuma za ka yi connecting na TONKEEPER ka da kuma fragment ɗin. So na farko idan ka zo wajen connect Telegram, idan ka taba za ka sa number wayanka, za su tura ma code ta Telegram ɗinka, sai ka je ka yi confirming. Idan ka yi, sunanka zai bayyana a sama. Sai kuma na biyu ka yi connecting na TONKEEPER ka da kuma wato fragment ɗin. Sai mu taba connect ton. Idan muka taba connect ton akwai option da zai bamu, mu zabi TONKEEPER a matsayin extension wanda za mu yi connecting. Mun gane ko? So za mu iya scanning, ko kuma za mu iya connecting direct. Idan kana amfani da waya ne, za ka yi direct connection kawai. Ina ga zai yi. Zai kai mu cikin TONKEEPER, sai mu taba connect wallet. Idan muka kai mu cikin TONKEEPER za mu sa password namu na TONKEEPER, wanda zai yi connecting. Idan ya connecting shikenan zai bayyana a cikin fragment ɗinmu. So kuna gani a saman nan, wannan shine address namu wanda ya kawo na TONKEEPER, wannan kuma shine username namu. So yanzu we are good to go.
komai is connected. Mun dauko ton namu daga Bybit zuwa TONKEEPER, sannan kuma muna cikin fragment yanzu. Abinda zamu yi shine mu je mu siya stars, mun gane ko? To sai mu koma baya. Idan mu koma baya a cikin fragment din akwai inda aka saka stars ko? Akwai inda aka saka stars a saman nan. Zamu zo mu taba shi. Idan muka taba shi bari sake connecting. Zai kawo mu nan wajen. Wannan shine inda ake siyan stars din. Kun gani kowanne da adadinsa da kuma kudinsa da mutum zai siya a ton. Mun gane ko? So akwai option daban-daban. Yanzu idan misali kana so ka siya wa kanka ne, misali kai a matsayin kanka zaka siya wa kanka, abinda zaka shine zaka zo ka taba nan inda aka sa buy for myself. Mun gane ko? To da zaran ka taba wajen buy for myself din nan kana tabawa, kun ga sunanka zai bayyana. Wannan shine asalin username ɗinka. Idan kuma kana so misali ka siya wa wani ne, abinda zaka yi shine zai turo username ɗinsa. Kun gane? So ya ake da ko username? Da yawa mutane suna tambaya ba su sani ba. Yanda ake da ko username shine za ku shiga Telegram ɗinku. Idan ku shiga Telegram ɗinku, wannan shine profile naku. A profile za ku zo ku taɓa wajen my profile. Idan ku bude my profile, wannan shine username naka. Mun gane ko? Wannan shine username. Za ku zo ku yi copy wannan, sai ku je ku yi pasting. Bari ku gani. Idan ne copy wannan, in na je na pasting a wajen siyan stars zai kawo sunana. Kun gani na pasting ko? Kun gani? Da zarar na sa search kawai zai kawo sunana. To wannan shine. Sai kuma akwai package din da mutum zai iya siya, wanda zai iya siya daga fragment. Na farko akwai 50 stars 0.148 ton, akwai 500 stars 1.4 ton, akwai 25 stars 7.4 ton da sauransu. Idan baka ga wanda kake so a nan wajen ba, akwai options daban-daban. Misali kana son guda 100 ne, sai ka zo ka yi typing. Mun gane ko? Sai ka zo ka zaɓi username ɗinka, sai ka zo wajen enter quantity, sai ka sa 100. Idan ka sa 100 sai ka danna enter. Kun gane ko? Sai ka shiga inda ka sa buy 100 telegram stars. Nan kenan sai mu taba shi. Idan muka taba, kun ga ce buy stars for Sadiq ko? Sai mu taba. To da zarar mun taba zai kai mu cikin TONKEEPER mu direct. Idan kai mu cikin TONKEEPER mu direct, abin da zamu yi shine zamu yi sliding. Idan muka yi sliding sai mu yi confirming, shikenan mun riga mun siya telegram stars. Ba wahala. Mun gane ko? Sannan abu na biyu akwai premium, inda ake siyan telegram premium. Idan zaka siya telegram premium a Telegram, ana samun matsala sosai, musamman ta bangaren debit card. Mun gane ko? So hanya mafi sauki da zaka siya shine ka siya da telegram fragment. Idan muka zo saman nan akwai inda aka saka premium, kuna gani ko? Sai mu taba shi. Idan muka taba shi akwai telegram premium, zaka iya siya ko kuma zaka iya give away ta channel ɗinka. Sai ka shiga buy premium for a user, sai mu taba shi. Idan muka taba shi, shi ma zai ce mu sa username na mutum ko kuma ka siya wa kanka. Idan zaka siya wa kanka ne, misali buy for myself, zaka taba shi buy for myself ko? Akwai na shekara 1 5 ton, akwai na wata 6 3.15 ton, akwai na wata 3 2.36 ton. Idan kana son na wata 3 ne, sai ka zo ka taba na 3 months. Nan kenan, nan wajen ko? Sai mu taba shi, sai mu shiga gift telegram premium. Kun gani? Sai ka yi confirming. Idan kana so ka ba wa wani ne ma telegram premium din, zaka iya sa username din shi a nan wajen, ka masa gift na telegram premium din. Wannan shine yadda ake siyan stars, da kuma yadda ake dauko a ton daga Bybit zuwa TONKEEPER. Haka ake yi idan zaka dauko a Binance ko kuma zaka dauko a Bitget, KuCoin da sauransu. Wannan bidiyon zai yi amfani, kar ku manta ku yi sharing wa mutane domin su gani su ga yadda ake yi. Duk wani airdrop din da za a yi nan gaba, za a buƙaci ton ko kuma za a buƙaci stars. Sannan telegram premium yana da amfani saboda yana ƙarawa account naka tsaro. Nagode sosai. Peace.